Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Ƙasar Saudiya ta baiwa mahajjatan Najeriya kujeru 95,000 a hajjin 2023. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Yayin da ake sauraron hajjin baɗi, ƙasar Saudiya ta bayyana cewa ta bada wa Najeriya adadin kujeru 95,000 a shekara ta 2023. Ƙasar Saudiya ta dawo da Najeriya wasu kuɗaɗen da aka samu matsala a kansu na mahajjatan bana. A bara ƙasar Saudiya ta rage adadin mahajjatan daga Najeriya saboda barkewar annobar cutar corona da ta addabi duniya. Yayin da ake shirin shiga sabuwar shekarar 2023, ƙasar Saudiya ta ba Najeriya adadin kujeru 95,000 na waɗanda za su yi hajjin baɗi. Waɗannan adadi dai shine adadin da Saudiya ta ba Najeriya a baya kafin barkewar annobar corona ta 2020. Wannan batu na fitowa ne daga hukumomin ƙasar Saudiya a cikin wata sanarwa a ranar Laraba 21 ga watan Disamba 2022. Haka zalika mai magana da yawun hukumar alhazai ta Najeriya, Suwaiba Ahmad, ta tabbatarwa BBC Hausa wannan mataki na kasar ta Saudiya. A cewarta, ta dawowa da Najeriya kujerun da ta saba bata na 95,000 wanda a baya ta rage suka koma 45,000 saboda matsalar cutar corona, wanda shi din ma ba mu iya cikewa ba saboda an bayar da shi a ƙurarren lokaci. A ɓangare guda, ƙasar Saudiya ta sanar da janye wasu ƙa'idoji da ta gindaya na takaita shekarun mahajjata wanda aka fara kakkaɓawa 'yan ƙasashen waje a shekarar da ta gabata. A nata ɓangaren, hukumar NACON mai kula da jigilar mahajjata a ranar Talata ta ce ƙasar Saudiya ta dawo da Najeriya wasu maƙudan kuɗaɗen gaske. Rahoton da muka samu ya bayyana cewa kuɗaɗen da Saudiya ta dawo da su na abinci da aka samu matsala ne da kamfanin Mutawwab mai kula da abincin mahajjatan 'yan Afirka. A hajjin shekarar 2022 da ya gabata, ƙasar Saudiya ta ba Najeriya kujeru 60,000 ne kacal saboda annobar corona, an rage adadin. To jama'a, duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha, kada ku manta duk sanda kuka saurara ku yi mana subscribe kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode, a huta lafiya.